Liti. In tashi lafiya. Ta gajiya. Lafiya na kana ta tunani? Ai ni abun ne ya ihe ni fa. Ya ihe ni ina ga ma. Matan nan ta takura mu. Na rantse da Allah da Annabi gaba ɗaya kuma ta raina ni fa. Ta raina ni ko a ina fa gurin kawaye fa ta dinka ni. A waje. Ka san me nake so da kai? Tunanin ƙarin aure wannan shi duk ba wannan ba. Shi rayuwa aure ya haƙuri ce. Duk wanda ka gani yana tare da matarsa to akwai wani gibi na laifi da take masa kowa dannewa yake. Duk abin da mace ta yi ma yanzu sai kana kau da kai. Duk fa girman mace har iyayen nan namu da kake gani suna ɓata wa iyayenmu rai. Amma in ba haƙurin duk ba za a ka haka ba ɗan Liti. In ka haƙuri. An na yanke hawara ba na gano wata wallahi. Zama aure da kake gani sai haƙuri. To, inda kana tare da mace dole sai ka yi haƙuri. Ya to. Wallahi tallahi ai abin da nake gawa kenan. Wallahi. Kawai kai magana sai in taho sai mu ɗauka. Me nake shirin? Ande, annu wallahi ni da. Hasiya! Hasiya ki fito ki ga wani abin mamaki. Fito ki gani. Ki yi sauri yi da jiki. Ki zo ki ga wani ikon Allah. Sun so sun haɗa kai suna gulman mu. In ba gulma ba ki taɓa ganin sa haka? Ke kin san wani abu suke kitsawa. Abin da ban taɓa gani ba. Me hakan ke nufi? Abin da ban taɓa gani ba a gidan nan? To ke kin san akwai wata. Ba wani abu bane ba kawai tuntuna muke saboda halin rayuwa. Ni fa shawara nake ba shi Asiya. Shawara nake ba shi akan rayuwa. Wannan tsaikon naku akwai lauje cikin nadi. Na laura ban yadda da kai ba. Asiya kin san dai ba zan samu. A daina faɗa ba na son wannan tsaikon da ke a tsakaninku. To shikenan. Kaga? Kin san me ke faruwa? Ni da kin san ba zan ha'ince ki ba tsakanina da ki ba. Ba maganan ba za ka ha'ince ni ba wuce ciki wuce daka kar in fara ganin ka wannan sasanci tsakaninka da shi bai da wannan zaman ba. Shiga dai. To ban shiga ba. Ka wuce na gaya maka kar in kara ganin ka a wajen nan. Ka wuce na ce. To. Waya ka wuce mana ina magana kana tsayawa kana kallon ta. Me hadin ka da isa? Ka gani ko? Kan kasa na doki miji na ta ko?